haka. Da ganin haka ya fi haka wai ashe so ya fi maɗi zaki wane su zama. Yau dai ni na yi azama ra'ayina dai ne a haka ajiya sai a kai adaka yake na amsa kira tun kafin carar zakara su ne ke sa wasu na wahala amma kai kasan fitila. Da ganin haka ya fi haka, da ganin haka ya fi haka, kauna dai ce ta saka har to ya fito a haka kullum yana a haka. Kullum yana a haka ko bacci ya kai a daka ke dai ce a jika. Da ganin haka ya fi haka, da ganin haka ya fi haka. Eke ya faɗan haka Zainabu kin zan fitila. Da ganin haka ya fi haka, da ganin haka ya fi haka. Zara mahaɗinki wata amma ni na yi kira ku gujewa masu faɗa, ku gujewa masu faɗa magautan ku sai su faɗa. Aminu da Zainaba na ga ku rike Allah kuma kullum kuna sallah ku yi roƙo gurin jalla, ku yi roƙo gurin jalla dan sayyidi rasulullah. Ku yi addu'a da la haula kun ga babatin illa da lokaci ku yi sallah. Aminu har da Zainaba. Da lokaci ku yi sallah Aminu